Sunana Umar. To me yake tafi da kai? Ina son in ga Dauda Kahutu Rarara wai ba wai wani abu ni nake so a wurin shi. Ni ina son in gan shi dai ina yin yawan waƙoƙin shi. Yana taimaka ma mutane, yana sa masallatai ba ɗaya ba makarantu, yana taimaka ma mutane kuma ya taimaki mutane gaskiya ma da dama. Ina so in ga Rarara Kahutu da ita da Aisha Umar ɗin ba. Amma me suka yi kake suka ga ko sun taɓa wani abu suka burge ka? Ni ina kallon dai gaskiya dai su yi gwagwarmaya gaskiya da mutane ba. Ba wai wani abu bane yawa ni nake so. In gansu yawa shikenan burina kenan. Amma tun yaushe ka ji ka fara son su? Ni gaskiya ma fi shekara ɗaya. Allah dama nake so in gansu ba. Na fi shekara ɗaya ina so in Amma gansu. yaushe ka fara sanin Rarara? Gaskiya dai bai wuce dai shekara 3 dai ba da nake ina yin da waƙoƙin shi ba. Shekara 3 ne. To wace waƙa ta shi ka fara saurare? Ni waƙan shi ma ba a magana ma shi waya na ma duka masu ne dukansu. To za ka kunna mana mu ga wani misalin waƙoƙin shi? Waƙoƙin su ba a magana. To biyo mu gani. Daga mu gani. To amma to a ina kake samo su kashe mu ne? Cikin waya na ba cikin TikTok ba nake hawa ba. Ina son ba. Da na shiga ma kawai shi raran ɗin ma nake gani kawai ma waya na ma yanzu ma ya koma gaba ɗaya ma daga ita ne Aisha Umar ne da raran ɗin ba kawai nake gani yanzu. Yanzu abin da kake in ka shiga social media ko TikTok ko wani abu Rarara kawai kake gani. Gaskiya su nake gani a waya na. To amma ita Aisha Umar me take burge ta? Haka nan kawai haka nan wai ba do wai kuɗin su ba a'a. Ina da rufin asiri na tsakanin da Allah. In na ce maka ma ban da rufin asiri ma na maka ƙarya. Na gode ma Allah. Haka nan kawai nake son in gansu haka nan kawai. Haka nan. Suna burge ka? Gaskiya suna burge ni tsakani da Allah. In na ce maka ma ba su burge ni ma na maka ƙarya tsakani da Allah. Amma ita Aisha Umar a ina ka fara sanin ta? Waje Rarara ba. Waje Rara. Ina son su. Nake so ba kawai. Yanzu menene saƙonka gurin al'umma ga duk wanda ya san Rarara tana buƙatar ya haɗa kan shi? Ina son gaskiya in ga shi amma ina son. Yanzu akwai number waya da za ka bayar idan Allah ya sa wanda ya san Rarara ko Rarara ya gani a kira ka? Ba matsala. To bismillah faɗi number mu ji. Ban haddace lam. To duba. To masu bibiyan mu number dai Malam Umar ita ce 09019134169. Number da za a tuntuɓi Malam Umar idan Allah ya sa za a haɗa shi da Rarara. Shi kawai ni ba wani abu bane kawai ba kamar yadda yake faɗa ya ce yana da arzikin shi da komai shi dai soyayya ce. Kawai tsakani da Allah ina da arziki na kowa ma ya san mu ma da arziki mu ina da arziki ni wai a don kuɗin shi ba kawai haka nan nake so haka nan nake so ina son Rarara tsakani da Allah. Zan ƙara maimaita number 0901913 zan ƙara maimaita 09019. Ina so in ganci gaskiya ana taimaka wa mutane amma ni ma ba taimako kawai dai ni dai na zo dai yawa in ganci kawai yawa. To zan maimaita number kai saurara ka ji 09013134169 09019134169. To don Allah duk wanda Allah ya sa ya ga Rarara zai iya haɗa shi da Malam Umar to masoyi Rarara ne. Malam Umar to ga waya ko za ka ƙara kunna mana wata waƙar Rarara mu ji.
A gashi ne na kokarin kunna waƙar Rarara din, daga kanka mu gani ka kunna mana. To kunna waƙar mu ji. To jiyo ta mu gani. Daga wayan mu gani. Kace duk wata waƙa ta fito Rarara. Kawai ma da na shiga abun nan ni ma rana nake gani yanzu. Shi yasa to na ce to bari zan yi yin shi kawai. Gan shi ya gani kawai ni ba wani abu bane na zo nema ba a wurin shi. To shikenan muna godiya. To na gode.